shiga. Ina amaryar? Allah kai. Bude min mota. A sa ta nan kawai, labari ya gani. Baba ta ji amarya. Ba ma son kuka abu ne na alkhairi. Yawwa. Kuka ba namu bane. To. Tsawon ta guda ɗaya da shiga gaba. Shiga gaba. Baba Salisu. Baba Sale. Amarya da Musa ma. Baba, akwai wani a gaba ku je tunda akwai kowa ba akwai motoci. Amira. Ba shiga ba?